أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته موسى الله كما بايان ضراء مسته نعم bayan cuta da muka sa musu ga talauci ga ciwo idan lafiya ya zo wadata ya komo yaya suke yi ya kulan da hazali ah sai ka ji mutun ya ce wanga komowan wadata da wallahi bine ni na san filadin da nai kaga kazanan nan na dauki nasar nai kaza kaga aiki kaza na shiga nai kaza ni nai kaza ni nai a yanzu gwaninta ya koma wurin shi yanzu ba Allah ba to irin wayanga mutane duka annabi ta garbade shi ba imani cikakke ba sani kullum min indillah duka guda biyun nan daga Allah ne ba kai ba eh yaya da ba kai makanka ba eh indai kai ne da lokacin talaucin nan kai makanka arziki mana in kai ne lokacin ciwon kan nan ka warkar da wama azunnu sa'ata qa'ima kai imma daga cikin butuncin she kafurci kuma ya shiga yace kai tashin kiyaman ma ni ban tama ma anyi ba ko anyi ma dai to akwai magana ciki tashin kiyaman ma ni ban tama anyi ba gashi da nayi kaza nayi kaza gashi bukata na ya biya watakila cikin ma bukatan shin ya biya takira fi wurin mai turu mai tsafi wanda ya raba shi da Allah she bukatan shi ya biya ka gani sai batun Allah dai ya fitaran shi gashi har ya kai ga kafirci ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'iman ni ban taba ma shin kiyaman ma ta abuwa kaga ya kafirci Allah ya kiyaye saboda shi kowa ya sani duk abin da ya same ka wallahi daga Allah ba abinda yafi karfin hukuncin Allah da Allah bai kaddara zai same ka ba abin ya wuce kaddaran Allah ya zo ya same ka alheri isharu ba duk abinda ka gani Allah na cewa wa kullu shay'in inda na bi mikdar komi da ka gani shi wurin musu Allah kaddara shi yake in Allah bai kaddara abu ba ba abinda zai same ka da alheri da mugu duka baki daya ba abinda zai same wala in rujitu ila rabbi kai inda ma za mu koma wurin Allah masu cewa Allah Allah komi duka Allah alheri Allah eh ba mu zuwa inda ka tafi nan mu mun bar mu Allah komin mu gashi nan suna nan cikin wahalar ni kuwa da na rabu da Allah gashi na samu lafiya she kafircin shi kuma ya kai shirku yace inda ma za mu koma wurin Allah kaji koma wurin Allah ma yana shaka yau akwai mai shakkan mutuwa ha ba wanda ke shakkan mutuwa mutuwa kowa ya tabbatar gaskiya ne to ga wanga saboda rashin dadin kanshi har yana shakkan mutuwa inda ma za mu mutu mu koma wurin Allah da ni da kai kai da kace komi Allah ke yin nan ni kuma ban ce haka nan ba akwai kuma mai yi banda Allah inda za mu koma wurin Allah inna li inda hulal husna da ka iske ma na fi ka samu abun alheri da ka samu ma ni na fi ka wurin Allah wala nunabbi anna allazina kafaru bima amilu Allahu akbar Allah ya ce ya rasulullahi tsale su musu Allah mun ba waɗanda suka kafurce ma musu Allah saboda talauci ka kafurce ma Allah saboda ciwo ka kafurce ma Allah saboda rashin haifuwa ka kafurce ma Allah ko kin kafurce ma Allah kin tafi turu ya baki haifuwa turu bai da ciki da zai baki haifuwa Allah ne ya baki saboda ya ga imanin ki ko kin kafurce kin kuwa kafurce saboda shi Allah madaukakin sarki ke gwada mana ya rasulullahi saboda da sanno musu Allah lanu atnanu annabi annalladina kafaru bima amilu bima amilu abinda suke aikata wannan musu Allah za mu ba su labari
ga azaba na nan wanga yazo ya kara to mu su Allah haka za mu musu masu butulce mu Allah nan haka za mu musu azaba wa idza an amna ala al insan Allah yace shi mutum idan muka yi masa Allah ya ce mun ba dan adam ni'ima haka yake wani abi janibihi yanzu wayanda ke kusa da shi da da bai da shin nan yanzu je yi nisa da su wayanda yake kusa da su suna kusa yanzu ba tsaran su bane bale a ce mutum ya zama shugaban kasa dukkan wayanda suka tashi tare ba su kusa da shi ba su samu kusa da shi dan shi haka kuma in mutum ya samu arziki she kaga ya saki abokanni hatta mata she ya saki matan da yake tare da ita da yake da talaucin nan yanzu lauruka da gidaje da sutura masu kyau sun zo yanzu wannan mata ba ta yi kama da shi ba yanzu akwai matan arziki yanzu je duba wata mata ya auri ya so ya rabu da wanga kalmo Allah kati kaman ba ta da miji ya fita harakan saboda Allah mu ji tsoron Allah idan kana da mata baka da shi ko kuma kana da shi kai aure har kun hayayyafa shi Allah ya zo ya bari wadatar ka ya karu ko da kana talauci ka zo ka samu arziki ko baka da lafiya Allah ya zo ya baka lafiya matan ka tayi jinya da kai ka samu lafiya ka samu arziki yanzu zaka ka auro matan da za ta ji dadin arziki ba a ce karka auro ba a'a ba a ce karka auri mata ba ko guda fudu kake so ka auri Allah ya halitta ma amma kada ka manta kada ka wala kanta ita wanga a'a kai musu komai yanda Allah ya ce kai kai ba kowa haka wa idza massahu sharru azudu a'in ari ayya butulce ma Allah ko ya samu kudi ya samu lafiya ya samu wani matsayi na sarauta yanzu ya butulce ma kowa a arada sallan da yake yin nan yanzu ya bari da asuba ka ganci a dafan da asar magruba insha tare da shi ake yanzu gida yake shi ya samu lokaci tukun ya zo masallaci a arada ki wani abi janibihi kuma yayi nisa da wayanda da suke kusa da shi suna haraka tare suna zuwa masallaci tare suna zuwa makaranta tare yanzu ya butulce musu yayi nisa da su yanzu shi ba yafi karfin yayi abota da su to shikenan Allah ya ce ana afana a tashi tun da duniya haka take afana a tashi shikenan shi ga kuma wani musiba ga talauci ga rashin lafiya ga tsufa da komai kuma ya zo maka da rashin kwanciyar hankali ba lafiya ba kuɗi ba abinci gashi nan Allah na iya bari iyalanka su bujine maka saboda halin da da kai musu ka iya yanzu ka zama abin ban tausayi iyanka da matanka ba su tausayi saboda kai ma da ka samu ka butulce musu saboda shi mu ji tsoron Allah ko me Allah ya baka karka manta kaman karuna ne wala tan sanasi baka minar duniya wa ahsin kama ahsanallahu ilayka annabi Musa yace ya kai karuna karka manta da ƴan uwanka saboda rabon da ka samu na duniya ka kyautata kaman yanda Allah ya kyautata maka yace wanga da ka gani dukiyan da ka gani ni ilimi na ne da kokari na da wayo na ya bani ba Allah cika to kai ma karka zama haka idza masahu sharru fazudu a'in ari to idan wani shari ya same shi ba da ya manta da Allah ba ha yanzu shine mai addu'a yanzu addu'a ta tashi
in yayi sallah masallaci kowa ya fita ya bari shi kullun azumi ne kullun gashi nan dai inda duk ake wani aiki na Allah shine gaba gaba amma da ya rabu da mutane sam don saboda kudi don shi in Allah ya baka kar ka manta ka san kaman yana da lokaci kai kuma da baka da shi kar ka damu ka san kaman Allah ya iya ya baka ka zama mai arziki duk wanda ka gani mai arziki yayi rashi ma hada talaka duk wanda ka gani talaka da yayi ko sai ka ji an ce kaga mutumin da wallahi da mai arziki ne shanayen shi gidajen shi lorukan shi yanzu duk sun kai saboda shi mai kuɗi ka ji tausayin talakawa talaka kar ka yanke kauna wurin Allah kai dai ka taro kon Allah bukatan ka ya ul ara'aytum in kana min indillahi yanzu ba ku gani wanga butulci da kuka yi sai abinda kuka butulce man nan in daga Allah yake fa summa kafartum bihi sannan kuka butulce anan kafartum butulci eh ai da kuna bin Allah ku roki Allah Allah ya ba ku sai kuka manta kaman wanga ni'ima daga Allah ya fito sai kuka butulce to bayan kun butulce kuma Allah ya jarabce ku da mummuna ya saukan muku da bala'i talauci asara ciwo Allah ya saukan muku da shi to sai kuka koma kuna roƙon Allah to kuna tunane in wanga ni'ima da Allah ke bayarwa in wurin Allah yake fitowa ya zo wurin ku in Allah mutun ne ya ba ku kuma ba da ya baka ka butulci ba yanzu da ka rasa ne kuma ka komo wurin shi ko man adallu mimman huwa fi shikakin ba'i wane ne mafi bata fiya ga wanda yake cikin shakka kuma yana nisa ga barin gaskiya yana kwankwanto wane ne mafi bata ya kai wanda mutum ka san Allah kana roƙon Allah kana bautan Allah kana yin kirki Allah ya baka sai ka ce wai kai ne dabaran ka ne ko kuma ka ce wani ne yayi maka dalili yayi ma dabara ka samu kuɗi ko kuma waɗanda ke zuwa su dauki lahiran su su sayar su sai duniya kamar yadda Allah ke faɗi cikin Qur'ani wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq akwai waɗanda in sun je maka suka yi aikin maka suka kare in ji Allah wai akwai waɗanda ke roƙo Allah ka ba mu rabon mu a nan duniya lahira ba mu son komai ka sa mu cikin halakau wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabanna akwai kuma masu cewa Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa a nan duniya ka sa mana imani da tsoron Allah ka wadata mu ka raba mu da ciwo da talauci lahira Allah kai mana gafara ka ba mu kyakkyawan masauki magoma ita ce gidan aljanna to yanzu wanda ya roki biyun ga da kai da ka roki guda wane ne yayi asara kai da ka roki guda ka roki duniya kadai kai kai asara me ke hana ka roki biyu duka kamar yanda dan uwanka ya roki biyu sanurihim ayatina fil afaq Allah ya ce to waɗanda ba su yarda da mu su Allah ba za mu nuna musu ayoyinmu a cikin sarari tun daga ƙasa ga har bisa sarari ne Allah ya ce ka duba ka waiwaya ka duba hagu da dama gaba da baya bisa da ƙasa ka duba ka gani a cikin afaki sanurihim ayatina mun gwada maka ayoyinmu ce mutun ya duba duka bai ga ayoyin Allah ba bai da hankali akwai rana akwai wata akwai taularai akwai hadari akwai zafi akwai sanyi wanga duka ka duba kuma ka gani yau dan rumfa kan kani zaka ga filoli sun kai 5-10 an tare rumfa dan kan kani ka duba sararin manga ya ba da ta ya fila guda
to wanga kurun bai bai sa ka gane akwai Allah ba in dai baka gane akwai Allah in baka gane Allah ba ko kuma in ka duba afakin sararin sama ka gane Allah to ka duba kuma kanka ku duba kawunan ku kai da kanka ka duba kanka ka san ba kai kanka kai da kanka ka duba kanka ka san ba kai ke da iko kanka ba kai tunane da yaya kake Allah na cewa wa minhum man yutawaffa wa minhum man yuradu ila arzalil umur daga cikin ku akwai waɗanda da haifan su atake za su fito bare wasu tun cikin ciki za mu kashe wasu kuma an haife su su yi kuka su mutu wasu an haife su su fara rarrafe su gudu su mutu wasu an haife su tafiya wasu gudu wasu zama samarai ya zama gwarzon samari watakila ma yana neman aure Allah in an shirye shi kai Allah bai maka haka nan ba ya barka hakka kai yau kai aure ka haifu watakila ma diyanka kuma su haifu jikokinka su haifu saboda Allah da annabi wani irin godiya ne ya kamata kai ma Allah bawon Allah ko baiwar Allah baki san akwai waɗanda ba su kai inda kike ga ba don ba kuɗi ko don ba lafiya sheka butulce ma Allah ko don baka da sutura ko kana kwana yunwa sheka butulce ma Allah abinda Allah yayi maka yayi mikin nan bai fi kuɗi ba inda can ya kashe ka tun kana jariri kai kai batun kuɗi in ya kashe ka tun kana yaro ko kana samari kai batun kuɗi ko ya kashe ka tun baka yi aure ka haifu ba kai batun kuɗi saboda Allah mu gode ma Allah mu bar batun kuɗi mu bar batun abinci da sutura da loruka ba su kadai ne baiwan Allah ba ga babban baiwa ma musulunci ga babban baiwa imani Allah ya baka imani ya baka duniya da lafiya saboda shi mu yi kokari mu sani komi duka yana hannun Allah ne ba shi hannun kowa yana hannun Allah hatta yatabayyana lahum annahu alhaq wallahi idan kun duba sararin saman ga kuka gane Allah wa fi anfusikum kuka duba kanu kanku ku da kanku kuka duba kanku kuka yi makan wa'azi kuka gane Allah sararin sama da cikin jikinku kamar yanda muka yi misalin ga hatta ya tabayyana annahu alhaqu to cikin dube-duben ku da tafakkurin ku tunane ya bari ka zo ka gane Allah gaskiya abinda duk aka faɗin ga wallahi Allah mun yarda da kai akwai ka kuma kai ke yin komai kuma kai gaskiya ne Allah kuma bautan Allah gaskiya ne awalam yakfi li rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ya rasulullahi wanga abu bai ishe ka kai da ubangijinka ba ubangijinka fa komi ake yi ba yana shaida yana nan wurin ake yin abin ya rasulullahi kakka damu don shi ko menene Allah na nan ba she ka gaya ma Allah ba a'a Allah na nan inda kake da abinda ake maka da abinda kake yi duka Allah na tare da kai ya rasulullahi ta ala innakum fi miryatin min liqa'i rabbihim gaskiya ne akwai mutane da yawa waɗanda ba su yi imani da Allah ba suna kwankwanto na haduwa da ubangijinsu wasu ma musulmai ne fa amma batu ranan haduwa da Allah yana yi musu shakka suna duban kaman ba gaskiya ba ne ba ranan da za a gamu da Allah habba idan mutum yayi ka ya kawo ka ya dauke ka ya kai ka wani gari ya sa ka aiki kai ka ta ma ba zai komo ya duba yaya aikin yake ba sannan ya biya ka abba wanda ma aikan kanin tafakkuri ne ya kamata kowa ya tabbatar akwai ranan da za mu gamu da Allah Allah ka samu gamu da shi da alheri ala innahu muhitun bi kulli shay Allah madaukakin sarki sanin sa yake wai komai da komai
alhamdulillah fa kafin mu ci gaba muna da sanarwa game da batun marayu kowane shekara watan azumi akwai wani bawan Allah yana dinka ma marayu kaya ko da yake bai son ambaci sunan sa ba ni dai zan ambata don Allah na fadin ba kai ka fadi ba alherin da kake shi ya fada Alhaji Alasan Tudu Rhodes yana dinka ma marayu kaya shekaran da ya wuce ya dinka in namiji ne riga da wando in na mace ne kuma dogon riga za a yi mata na sallah don shi ana gayyatan waɗanda ke rike da marayu su zo da su hannun hajiya sa'a na babanmu Alhaji Umar Banki Allah ya ji kanshi su zo da su wurin mata su zo da waɗannan yara wurin hajiya sa'a idan baka san stone ta ba kusa da MTN office tana said the minerals idan ka zo wurin zaka iske hajiya sa'a idan ma ka tambayi ko wane ne sananna ne a cikin Bawku in kuma maza ne ka kawo su wurin Alhaji Mamman Taylor secretary kanin babanmu Alhaji Umar Banki ka kawo su shi ma store shi yana kusa da officein hajimu in ka zo wurin ka tambaya ina Alhaji Mamman Taylor an gwada in namiji ne ka kai shi wurin ya zana sunan shi ya dinka mishi ya auna shi ya dinka mishi haka nan kuma in baka san wurin ba to ka zo wuri na ka kawo yaro wuri na in namiji ne ni na bari a ci gaba a kai ka wurin Taylor ya auna wancan shekara Alhaji Alasan Two Brothers ya dinka ma marayu 62 suturan sallah marayu 62 Allah ya taimake shi Allah ya saka mishi da alheri saboda shi sadarwan kenan bayan haka kuma Alhaji Isaka kusa yau ne wato addu'an bakwai an kawo mini addu'a aka ce mu yi addu'a albarkacin tafsirin da Allah ya sa ya kusa Alhaji Isaka kusa yau ne bakwai ana shafa addu'an shi da marace Allah ya ji kanshi sannan daga can akwai wani aboki na Bolga Sule na tradition shi ma Allah ya yi mishi rasuwa yau aka binne shi dan shi Allah ya ji kansu Allah ya musu gafara Allah ya sa su huta albarkan wannan wata mu ma Allah ya sa mu cika da imani wannan wato ciwo koroda Allah ka fitar mana da shi Allah ka dakatar mana da shi albarkan wannan wata albarkan qur'ani albarkan rasulullahi wanda ciwon ga ya kama shi Allah ya warkar da shi wanda ya kama shi bai bayyana ba Allah ya warkar da shi wanda kuma bai kama shi ba samto Allah ya nisanta mu da bare shi albarkan qur'ani albarkan wannan wata albarkan shugaban mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa an hafsil kabir an anso daga hafsil kabir annahu qala wato shi yace yaqulu daudu ta'i wato daudu ta'i yace galabani an-nawm fi awwali laylatin min ramadan wata rana kwana ya dauke ni farkon rana na watan ramadan fara'aytu al-jannata sai naga al-janna faka anni jalisun ala shatti nahrin min durrin wa yakutin kai ka ce wato ni ina zaune wato a gindin wani itace na adurri na yakuti izra'aytu jiwari aljannata sai naga wata budurwa na gidan aljanna ki annahunna shamsu min nuri wajhihinna Allahu akbar saboda kyau da haske ni na tamara na fa qultu la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah a cikin kwanan sai nayi salati nace la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah
Qulna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sai su ma budurin gidan aljannan suka ce la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nahanu lil hamidin as-sa'ibin ar-raki'in as-sajidin fi shahri Ramadan. Allahu akbar. Mu da ka ganin ga mu matan masu azumi. Nahanu lil hamidin. Mu matan masu gode ma Allah ne cikin abin da Allah ya ba su. As-sa'ibin. Mu matan masu azumi ne watan Ramadan. Arraki'ina mu matan masu ruku'i ne masu yawan sallah a cikin watan Ramadan. As-sajidina fi shahri Ramadan wato mu masu yawan sujada ne a cikin watan Ramadan mu matan waɗannan mutane. Waliza qala sallallahu alaihi wasallam saboda shine mai tsira da amincin Allah yace aljannatu mushtaqatun ila arba'ati nafari. Allahu akbar. Akwai wasu mutane guda hudu aljanna ke bege. Allah ka sa wa'en ga masu aikin ga iri hudun ga Allah ka sa su ciki na talil qur'an me yawan karatun alqur'ani kamar yanda rannan muka gwada muku duk musulmi yayi kokari da kira'an qur'ani in kai almajiri ne in kai ba almajiri ba maka he in baka yi karatu ba ma ai ka iya karanta fatiha baka iya fatiha ba cikin surorin nan kul huwallahu kul a'udhu birabbin falaq birabbin nas ka iya wani kama wannan ka tayi koda su 100 zaka karanta fatiha a ce kullun kai to kana cikin masu karanta qur'ani wa hafizil lisan wa'anda ke kiyaye halishin su in magana zai fita halishin su maganan alheri magana zai fita halishin su maganan godiyan Allah in magana zai fita halishin su maganan gyara ne magana zai fita halishin su wa'azi ne ko nasiha ne ko kuma gaisuwa ne to akwai mutane haka nan waɗannan mutane aljanna tana bege Allah ya dauke su ya sa ciki wa mut'imil ji'an da mai ciyar da mai jin yunwa bale a ce kaman yanda muka yi magana kwanaki muka yi ma wasu bayin Allah addu'a kaman su Alhaji Murtala Chairman kaman su Jacob na Yirongo baba mu Alhaji Ibrahim Yirongo kaman su Alhaji Audu Monami akwai su dewa kaman su Alhassan Two Brothers waɗanda ke kokari kaman su Alhaji Dauda na Alhaji Salami masu kokarin ciyar da bayin Allah mun gani ne kan idon mu shi yasa muke musu addu'a to akwai kuma da yawa suna yi ba mu gari ba to Allah ya saka musu dukkan mai ciyar da mai jin yunwa Allah kakka bari mai ciyar jin yunwa nan duniya da lahira Allah ka kosar da shi duk mai yi namiji da namace babba da yaro Allah ka yi musu Alhaji Abilkisu Alhaji Muniru Hajiya Safiya, Hajiya Nugum, Hassana da Husina, uwanmu Hajiya Hadiza, tsoho gurma da babanmu Alhaji tsoho gurma Allah ya ji kansu. Su ma suna kokari kwarai da talakawa, hatta ƴan uwansu mata suna taimaka musu. Waɗanda ba su da aiki su Hajiya Bilkisu suna taimaka musu Allah ya taimake su. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. والصائمين في شهر رمضان هكذا ما سوين أذمي كما سكيا يحق أذمين أتكن وطا رمضان وفي الخبر أتكن لاباري إذا حل هلال رمضان إذن أكتش مكوات وطا رمضان يا سيا كمان يارم من الحاج هنان نا الحاج وهاب شما ينا قوكاري الله يتيمكيش Allah rufa mishi asiri Allah biya bukatar shi da shi da shugaban kasan wanda shi yake karkashin shi Allah ya taimake shi Allah ya saka ma Alhaji Hanan da alheri uwarsa kuma Hajiya Fati da babansa Alhaji Wahab Allah rufa musu asiri Allah ya ma Alhaji Hanan albarka kwana-kwanan ga ya aiko da suki aka raba ma bayin Allah bayan ya aiko shinkafa ya aiko mai galam-galam manya-manyan galam na gashi nan dai iri-iri kuma yana taimaka ma masallacin ginin masallaci
don shi masallacin ma ana gini an tada aiki muna gayyatar ƴan uwa musulmai ka taimaki kanka da kanka idan ka bayar da abu akai gina masallaci siminti ne kudi ne iron road ne duwatsu ne rairayi ne he duk abin da ka bayar sai Allah ya biya ka saboda shi Allah ya taimake shi Allah ya taimaki duk masu taimako alhamdulillah hamda ustad ustad hamda shi ma Allah ya taimake shi shi ma mataimaki ne wurin Alhaji Hanan su ma suna gwada mishi abin da ya kamata Allah ya saka ma ustad hamda ya aiko mana da alheri Allah ya biya shi Allah ya ji kan ustadul akbar Allah ya mishi gafara Allah ya sa ya huta malam karami Allah ya ji kan shi malam babba Allah ya ji kan shi Alhaji baban mu Alhaji Umaru du'an dai Allah ya ji kan shi Allah ya musu gafara Allah ya sa su huta kakan mu baban mu Alhaji Umaru banki Allah ya ji kan shi malamin mu malam Haruna Allah ya ji kan shi da diyan su da matan su da suka riga mu duka Allah ya musu gafara ta Allah ya ba mu albarkan manzon Allah wata rana an yi fari daga Madina ba ruwa malan hankali ya tashi kowa kaman yanda ciwon gaida mai mu haka wannan fari ya da mutanen Madina da Makka da Madina baki ɗaya da duk ƙasa na Saudiya ruwa ya kiya ne sam malan daga zafi shi zafi ranan juma'a war haka Allah Allah muna roƙon ka Allah ka sa sabon juma'a ce an ce amin Allah kai mana haka ranan juma'a war haka annabi ya hawo munbari yana huduba wani balarabe hankalin shi ya tashi sai ya fito ya zo ya kullo ta kofar masallaci yace ya rasulullahi alharu alharu yace halakal mashiya wa halakad dawwa asma yace Allah ne kuna roka wa aru ala hadri hadri sunna yace mashi wa dawwa wal an'am was simari yace iyan itace duk sun bushe yace dabbobi na gida da duk sun halaka yace rijiyoyi duk sun kafe kananan gulallabai duk sun shayi annabi a roki Allah annabi she ya bar hudura yana kallon balarabe she da ya kare annabi yace Allahumma anzil alaina ma'ida Allah muna roƙonka a saukan mana da hadari ya Allah almadar ajisna bil madani Allah a taimake mu da hadari wato hakan ganda annabi yayi bai sauke hannun shi ba girgije yayi baki dufu yayi Madina ba aka kwararo wani irin iska mai dadi shi wato manzon Allah ya rika takaddan huduba yana huduba da rawanin shi da gemun shi yake ruwa na zuba bisa kan takaddan huduba aka kare sallar juma'a kowa da gudu ya tafi wato hadarin gabi tsaya ba shwa shwa yana karawa ne ba wai yana yi yayyafi ba har bakwai guda ran juma'a kuma annabi ya komo juma'a wannan balarabe ya komo yace annabi a roki Allah hadari na halaka
yace hadari ya rusa gidajen annabi a roƙan mana Allah annabi ya dube shi yayi murmushi annabi ya daga hannu yace Allah a maida hadarin nan can dokar daji hadari ya koma yayi nuni haka ya koma shi hadari ya koma aka ta hadari dokar daji wallahi ka girmama madina wallahi madina ma ahadin ma alkalwanta ne min ayi ma ahadin matukan ma alkalwanta menene ma alkalwanta wurin da in ka tafi Allah ya cika ma alkalwanta in dai kai musulmi ne ka daga ka madina to yanzu me kake so me kake bukata daga makka da madina akwai wani kofa babu sala in ka tewur kai Allah ya raba mu da wani ra'ayi wahabiyanci ya bari an kulle wayannan kofofi na makka idan ka je safa da marwa ka gani shi kaga an sa abu an koma to in ka tsaya ma wurin kaman ka tsaya bakin kofa to da da muka ce ne yana nan fili she ka shiga wurin ka tsaya kanka yayi daidai da tabun wannan kofa annabi yace wa man da hada hu kana amin wanda ya shiga wurin nan ya aminci Allah bai mishi azaba to alhazai idan kunti ku tsaya bakin kofar inda aka sa abu aka tare ku tsaya wurin ko ku dafa abinda aka tare da shi Allah ya aminci dan shi idan kaga kanka madina ma ahadin ayi ma ahadin ma alkalwanta ne matukan ma alkalwanta ta'arraja min al-arfu kanshi ta'arraja yana tashi min ha daga madina lil mutawaddidi amma shi masoyan annabi kin jin wannan kai wayanda suka je makka ko madina suna Allah Allah su komo gida basu da abinda suka ce ba wannan ba su jin kanshi eh akwai wanda ke fatan Allah ya sa ya komo eh akwai wanda ke cewa wallahi mu da madina dai ta saboda wahalan aikin kanshi amma ya kasa bari madina ya wanke mishi wannan wahala aikin haji akwai wuya amma akwai dare Allah ka maimai wa ashraqa minha an-nur an-nurun haske wa ashraqa minha shike tashi daga madina hasken manzon Allah masoyin annabi in ya shiga madina yana ganin ko ina haske e domin komi ya gani madina Allah ya sa mota yana ganin haske domin yana ganin mota ga tago da Allah tana cikin gari komi ka gani in dai madina ne kana ganin wannan abin haske Allah ya yi ma wannan abin haske amma ga masu bautar Allah matabbacin fiyayyen dukkan halitta baki daya wannan wuri ne ina aka bi sashi madina ina wurin gashi kwanci ga makwancin shi malam yace wurin ne qararatu hayrul alamin muhammad sallallahu alaihi wasallam matabbacin fiyayyen halitta duka annabi muhammad dazu wasu sun yi mini tambaya sun koluna suka tambaya sun ce saboda annabi aka yi duniya da lahira wasu suka ce ba haka nan ba wai ba saboda annabi aka yi duniya da lahira ba sai na ce musu to gaskiya ne su tambayi wannan mutum ba saboda annabi aka yi duniya da lahira ba annabawa da manzannai duka baki daya wane ne shugaban su me wannan mutum je ce indai almajiri ai bai gwada wani annabi zai ce annabi Muhammad wani annabi yafi dukkan annabawa da manzannai ya ce annabi Muhammad wani al'umma ne fiyayyun al'ummai duka baki daya ya ce al'umma annabi Muhammad cikin littattafan da Allah ya saukar ma annabawa wani littafi yafi duka ya ce qur'ani nawa wata ramadanan ga saboda wa aka saukar hala bai da labari annabi Musa ya roki Allah ya maida al'umma annabi Muhammad su zama al'umman shi
annabi Isa yace shi ya komo tunda Allah ba zai yadda ya maida al'umman shi Isa su zama al'umma annabi Muhammad ba al'umma annabi Muhammad daban ne wa'anda Allah ya yi su annabi Isa yace to Allah ka bari komo bima in yi ibada in zama ɗaya daga cikin al'umma annabi dalilin annabi Isa je komo ku tambayi wannan malami wa Allah ya yi ma haka nan ya ce annabi Muhammad ko bai son annabi Muhammad ya ce annabi wane ne ranan tashin kiyama zai fara tashi wa za a fara kayarwa wane ne ranan tashin kiyama zai yi ceto wane ne ranan tashin kiyama zai fara shiga aljanna in akwai wani annabi daban ba annabi Muhammad ba ya faɗi to in ya ansa a to menene duniya da lafiya ba wannan kenan ba saboda annabi aka yi duniya da lafiya ta lagarwa babu wani shakka ehe face tulfa ehe zaka samu Madina tunin tana haski wata abaku tana kace wannan walagarwa babu shakka to alhamdulillah alhamdulillah masu tambaya wanda suke da tambaya za su iya kira kan 0504-851-113 0504-851-113 haka da haka gaskiya wasu na cewa wai iyayen annabi wai ran tashin kiyama za su shiga wuta oi masu shi su yi hankali maganan ya fi karfe musu iyayen annabi ba su zo lokacin da aka aiko annabi ba suna cikin mashi'atu mashi'atullahi abinda Allah ya ga dama zai yi da su in kuma ka duba Allah ranan tashin kiyama ya ce mu su Allah za mu aje ka maqaman mahamudan za mu bari ka hau wani mumbari kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka roki abinda kake so she annabi ya hau ya kare ya roki ya ce Allah imin kaza Allah ya ce nayi maka imin kaza Allah ya ce nayi maka har ya roki komi ya kare Allah madaukakin sarki ya ce to ga ni kuma zan baka abinda baka roki ba Allah ya bashi ya bashi shine Allah ke cewa maqaman mahamuda maqaman mahamuda musu Allah za mu aje ka wani guri ka roki mu baka ka kare mu baka mu baka she ka ce yayi to ituna ne bawan Allah annabi ya samu wanga matsayi bai roki Allah uwarsa da ubansa ba ba kafurai bane baban annabi da uwarsa ba kafurai bane suna cikin lokacin banabci ka sani cikin sirrin Allah watakila in sun tashi ba za su amsa kiran annabi ba shi yasa Allah ya anshiran su tun bai aiko annabi ba don yayi musu rahama don shi masu magana irin haka magana ga yafi karfin su
ko a cikin ka'ida wanda ya rayu cikin mashi'atu baka iya kace komai ma'anan mashi'a wanda ba a aiko mishi annabi ba ya kiya ba yana cikin mashi'atu saboda shi iyayen annabi suna cikin mashi'a amma rafani shi Abdul Muttalib baban Sayyidi Ali shi ya kafurci domin ya ga manzanci aka kira shi ya kiya amma uwarsa da ubansa ba su gani ba saboda shi mu bar ma Allah wanga saman wanga sani mu bar ma Allah bismillah 0504-8511. Da irin lissafi yau kudin mu yana faduwa yana tashi don shi kayyadewa dai ya kamata mutun na da miliyan 100 ya fidda zakka wasu malum ma suka ce a akwai wanda miliyan 20 ma ya isa sana'an shi ya fidda zakka wani lokaci kuma a ce miliyan 50 don shi a takaice ko tsaya saboda kan mu shiga haƙin Allah in kana da miliyan 20 ka fidda zakka a takaice ke to na biyu haka nan ne akwai zakkan dabbobi shanaye raƙuma raguna raguna da akuyoyi duka guda ne kayan noma shi ma ana fidda zakka to sannan zakkan sinariya da azurfa shi ma ana fidda zakka abubuwan da ake fidda zakka ke Allah gafara ta ustaz ta suna tambaya wai ina hukuncin miji da ke wulakanta matan shi saboda ba ta haifu ba saboda ba ta samu haifuwa ba ina ta wulakanta ta to wannan namiji yayi hankuri matan da kanta ta fi shi son haifuwa haifuwa kuma yana hannun Allah ne ba yana hannunta ba inda hannunta yake ta ki haifuwa shine za ka yi fushi da ita kai hankuri kai ta addu'a ka kwantar da hankalinka ba laifinta bane ku ta roƙon Allah in Allah ya yarda ta haifu in kuma an ta asibiti ne ba mai haifuwa ba kai aure ka ƙara amma ba za ka yi fushi da ita ko ka kore ta a'a ba a yi haka nabiyu waya tambaya mishi game da wankan janaba wai waɗansu malluma su yi bayani kaman ana wankewa ɗaya ɗaya wadan sun ce uku uku ta takaice dai wanne ne ya dace wankan janaba ana wankewa ɗaya ɗaya ka iya ka wanke gabobin alwallanka ɗaya ɗaya ka iya ka wanke bibi ka iya ka wanke uku uku duka manzon Allah ya yi idan ka wanke su ɗaya ɗaya annabi ya ce Allah na an san sallah da wankewa ɗaya ɗaya in ka wanke so bibiyu annabi ya ce wala hu kiflaini min al ajr kana da lada biyu in ka wanke so uku annabi ya ce alwallan annabawa ki don shi ko ɗaya ɗaya ko bibiyu ko uku duka ɗaya yana da lokaci ya kai sauran minti ɗaya to na abuwa lokaci ya to idan Allah ya kai mu gobe wannan tafsiri da muka yi filin wanda ya biya filin shine Alhaji Mamma Ayarga wai zai fadi Alhaji Mamma Ayarga
shi ya biya wannan fili gobe kuma za mu yi da safi karfe 9 wannan Alhaji Hanan na Alhaji Wahab shi ya sayi wannan fili Allah ya saka musu da rahmi Allah ya biya su Allah ya biya bukatar su gobe karfe 9 da safi mun yi karfe 1 kuma war haka mun Allah ya kai amin Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim masu sauraren tafsirai duka baki daya Allah ya ba mu ladana Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma la abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin jama'a wa'anda muka ci batun marayun nan akakawo sunayensu mata su kaima Hajiya Sa'adatu Umar Banki maza kuma su kaima Mamman Tela au su zuri na na bari a tida su Allah barka Allah ya jikanta Allah ya jikan mahaifiyar mahaifiyanka Allah ya sa ta huta Allah ya mata rahama amin duka Allah ya jikan iyayenmu karanta Fatiha ɗaya da kulhuwan da صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ومن خلال Baba yayi magana kuna yi kanga tare mu ji da ko wai ji kare ya san jama'a ne kuma tare su kuma shi za a ga cikin ya ko duk da me jan nan a samu mutum guda malam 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 ne kaje su da tija da baba su ga za su yi shi ne da assalamu alaikum alhamdulillah yau kuma mun kawo karshen tafsiri na yau First May 2020. To alhamdulillah kaman kan ustaz yayi bayani insha Allah gobe da safi yayi tafsiri ina jin Sunshine FM da safi to amma zana dai continue life mu kan muka saba na 1 o'clock saboda kar mu confuse viewers so gobe the same time ne zan dawo amma da safin bazan zo live ba saboda ban so confuse viewers wadan su tamam muna zuwa da safi da rana so we just stick to this insha Allah sannan ustaz yayi magana ko wani dan uwa bawan Allah wanda yake taimaka ma marayu yana musu dunki to alhamdulillah ustaz na magana mu duka muna ta Allahu akbar Allahu akbar to Allahu akbar mun nan inda mu ma mu yi kokari packet mu na Allahu akbar za ya kyau mu kuma mu taimaka the little we have mu ma mun ya mu taimaka ma wannan bawan Allah a dunke ma marayun wannan kaya insha Allah aka turo komai zai shiga hannun ustaz insha Allah don shi mu duka mu make sure mu kokari mu ma mu contribute towards wannan taimakon marayun da za a yi insha Allah sannan kaman kan muka saba kowanne rana insha Allah ranan 1 o'clock every day 1 o'clock dalla in case ko ga kafin 1 to 1:05 banzo online ba muna face one challenge amma insha Allah between 1 to 1:05 insha Allah mun zo live kowanne rana insha Allah masha Allah dan shi muna phone ne ke da masala haka wani ke da masala yasa shi yasa sometimes muke have challenges kafin mu zo kalla amma insha Allah to malam malam sai mini sabo to Allah taimaka insha Allah so every day insha Allah 1 o'clock so muna addu'a Allah kara mu shau lafiya Allah kara mishi karfin gwiwa Allah kiyaye mu shi Allah bashi yawanci rai ya raka mu nisa ya raka mu nisa duk masoya waɗanda kuke duba kuke share mun gani mun gode Allah sa albarka Allah sa mu duka mu samu ladan da ke cikin nan insha Allah so kaman kan muka fadi gobe waɗanda suke within Bawku za su yi sauraron Sunshine FM gobe 9 o'clock Ustaz zai zo live kan Sunshine amma kaman kan muka saba kuma 1 o'clock insha Allah zamu kawo muku tafsiri to muna ga dan uwa da to muna sallama assalamu alaikum sai gobe kuma